kishi na gata a gefe na aure shi ka dau hanya na soyayya. Soyayya na samu mai kishi na gashi a gefe na aure shi muka dau hanya na soyayya. La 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 la. Tunda na taso girma na akan tushe ma'ana mizanin rike kaina, duk nazari da tunani na a koyaushe na samu mai tausan raina, mai share duka hawaye na kuma ba kushe a gidan aure na ta zauna, a zaman kuma dukkan dangi na kowane sashe ta rike suka gan babu hiyana. Allah ya cika burina ya sanyo ki cikin lamarana, ke kuma sai kirkin zobe na goge hawaye na idanuna mai soyayya. Ni ma ka rike mini zobe na ka adana mini sirri na na soyayya. Na zama naki ne kyakkyawa, na zama naki ne. Yar baiwa na zama takace, kyakkyawa na zama takace. Allah ya yi rabanki ne a bar sona komai ga sha bayyane. Ni ma